To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkanmu da sake kasancewa. Kamar yadda muka yi alkawari za mu dawo muku da ci gaban koyarwa akan Gmail. To ba tare da ɓata lokaci ba, yau ma gashi Allah ya sake haɗa mu, to sai a biyo mu sau da ƙafa domin yau insha Allahu za ta ƙayatar domin za mu dinga ɗaukan abubuwa daki. Idan ba ka samu ka kalli waccan koyarwar da muka yi akan a yadda ake fara amfani da Gmail ba, ko kuma yadda ake buɗe shi kanshi Gmail ɗin, duka mun saka su a description, wato can wurin bayani na ƙasan wannan bidiyo. Insha Allah in aka je za a gani sai a je a kalla. To mu shiga cikin shirin. Kamar yadda wancan karan muka yi bayani, wannan shine Gmail. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin Gmail. To gashi nan kamar yadda ake gani mun shigo cikin Gmail ɗinmu. To kamar yadda muka yi alkawari wancan karan, tun da mun riga mun yadda ake tura Gmail da yadda ake yin attaching ɗin file, wato yadda ake makala hoto ko wani bayani ko document ko menene a tura, da fatan kuma duk an samu gamsuwa. To za mu shiga cikin wannan layukan guda uku. To da farko da ake gani akwai all inboxes. Inboxes nan in ka ce all, wato sun hada da duka wani inbox da yake cikin nan. Idan aka lura akwai important, iya da message ɗaya, akwai draft, iya da biyu, akwai all mail, iya da guda 7. Draft, to start message shine kamar messages inda ka sa wa star, iya nuna ka ba su muhimmanci kenan, suna da muhimmanci a wurinka sai ka yi musu tauraro. Misali idan ka zo kamar yanzu wannan email ne, kun ga in na buɗe shi gashi nan email ne. To kuka lura a daidai nan inda nake nunawa akwai alamar tauraro, kuma ka fito kafin ma ka shige shi, in ya shigo gashi nan alamar tauraro a nan, in ka taba to kun ga kenan ka ba shi muhimmanci, to zai kai maka shi cikin nan insha Allahu. In ka shiga kun ga yanzu gashi nan a cikin nan. To duk email din da kai wa wannan star din, to cikin nan za su zo zuwa lokaci. To abu na gaba shine important. Shi ma wannan kun ga kamar duk wani information da yake da muhimmanci zai shigo cikin wannan folder ta important. Misali yanzu mu ɗauki wannan, za ka iya zuwa nan ka taɓa sai ka ce mark important, kamar yadda ake gani mark important. To insha Allah in aka duba, to in ka zo cikin important folder ɗinka, to za ka gani shi a ciki gashi nan kun ga ya kawo maka shi wurin. To wannan shine amfaninta. Duk wani important email ɗinka za ka iya zuwa kai makin ɗin shi haka. Send kuma email ɗin da ka aika, da anan za ka gansu. Duk wani email da ka tura sako, to anan za ka gan shi. Sai schedule, kamar yadda muka faɗa a waccan gabatarwar cewa za ka iya zaɓen lokacin da message zai tafi inda kake so, to shine zai zama a cikin schedule. Ga kuma outbox, shi ma messages inda ka tura saƙonni, to su ne za su zauna a cikin outbox. Draft, kana cikin rubuta message, kun ga yanzu kamar message inda muka rubuta wancan karin da ba mu tura shi ba, to kun ga ya shigo cikin draft gashi nan, shine wannan. In za ku tuna wancan koyarwa ta mu ta farko, shine wannan. To zai ajiye maka shi a draft. In ka zo za ka iya taɓa fensirin nan sai ka ci gaba da aikin ka, kun ga gashi nan misali. To wannan shine draft. Da fatan jama'a ana ban mu daki muna ta bayani. Ga all email, ga all mail, all mail, to duka gashi nan za ku gansu gashi nan ya kwaso maka su duka mail ɗin da suke ƙarƙashin wannan email ɗin. Sannan abu na gaba sai spam. Shi kuma spam amfanin shi a Gmail shine duk email ɗin da ya zo wanda baka da address ɗin shi a saving, kuma sannan Gmail, wato wani abu da ake kira kamar algorithm nashi ya yi detecting cewa email ɗin kamar daga wani wuri yake wanda bai dace ba, to zai turo shi cikin spam. To da fatan dai za a yi mun afuwa, ina amfani da kalmomin turanci sosai. Sannan trash kuma duk wanda kai deleting, email ɗin da kai deleting a nan zai zo ya zauna, wanda in ka yi deleting da kuskure kafin ya goge gaba ɗaya, za ka iya zuwa cikin trash, za ka nema ga calendar, ga contact, ga setting. To yau za mu dakata a nan. Kar a mance, idan ba a yi subscribe ba, a taimaka mana a yi mana subscribing a wannan channel domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. A yi liking, a yi sharing wannan bidiyon a WhatsApp da Facebook da Telegram da duk dai inda ya kamata, domin 'yan uwa a kalla, a fa'idantu mu kuma a ba mu ƙarfin gwiwa da za mu ci gaba da kawo wannan
shirye-shirye. Insha Allah za mu kawo shiri kuma akan setting nan gaba ba da daɗewa ba. To mun gode. Bis